Barkanku da dawowa bidiyo namu na PowerPoint. Kamar yadda na yi bayani a wancan bidiyon muka yi bayani akan interface ɗinsa. So wannan za mu nuna kuma muhimman tools da za ka yi amfani da su a PowerPoint ɗinka. Waɗannan tools ɗin kaɗai in ka iya su ka zama gwani a kansu ya ishe ka kai presentation ɗinka. So da farko kana clicking daman zai baka wuri biyu inda za ka sa sunan presentation ɗinka. Sannan sai maybe subtitle, nan shine subtitle. Bari in nuna muku ku ga yanzu cut. Kun ga zai sama click to add subtitle, kawai sai ka tafa subtitle ɗinka. Nan ma mu ce control A cut. Kana zuwa zai sama click to add subtitle, sai kai sa subtitle ɗinka. Amma a subtitle ɗinka might depends a da abin da kake so ka sa. Maybe bari in sa sunana Ahmad Bashir. To yanzu na sa sunana. Yanzu abin da za mu yi shine za mu ƙara sabon slide. A yayin da muke so mu ƙara sabon slide muna da hanya guda uku. Ko mu zo nan sama a home, muna zuwa home sai mu sa add new slide. Muna adding new slide, kun ga na samu sabon slide. To a wannan slide din ya zo da wani irin design wanda ya bambanta da wancan. Kun ga wannan shi a tsakiya ne da nan ƙwaya biyu, nan ma ƙwaya biyu ne, amma nan ya sama click to add title, sannan nan sai ka sa presentation. Daman duk slide ɗin da za ka sa abin da za ka yi bayani a wannan slide ɗin, to nan wurin shine inda za ka sa title ɗinka. Sai mu ce my presentation title. Wannan ina yin shi ne kawai saboda dalilin sample ne, ko in ce koyarwa ne, babu wani abu da muke so za mu present. To farko akwai maybe bari mu ce mu tafa text, sai in ce this is the place I'm going to type in my text. To shikenan, yanzu sai mu ce za mu ƙara sabon slide. Yanzu za mu shiga muhimman abubuwa. Hanya biyu ne muke da shi wajen ƙara subtitle. Ko ka danna enter da ke jikin keyboard ɗinka, kun ga na ƙara slide, ko kuma ka tafi can sama wajen new slide ka ƙara sabon slide. To a nan jiki za ku ga akwai wasu 'yan icons ga su nan 'yan ƙanana a cikin slide ɗinmu. Bari mu zoom in ɗinsu. Kun gan su, wannan na table ne, insert table, insert chart, insert smart art, insert picture, clip art, sannan sai insert media clip. To ya kasance akwai software ɗin nan kala-kala. Akwai 2007, 2013, 10, 16. To za ka ga akwai ɗan bambanci. 2007 ce kaɗai take da waɗannan icons ɗin guda 6 cir. Amma sauran guda 6 ne, amma sai kana da network za ka iya amfani da su. Amma nan offline za ka iya yin komai. Karin cika ku da surutu, bari mu zo mu ƙara mu sa insert table. Kana clicking insert table zai baka dama wanda za ka ƙara columns da row da kake so a sa a table ɗinka. Daman kuma kun sani shi table yana ɗauke da abu biyu ne, column da row. To yanzu sai mu ce za ka iya ƙarawa. Ka zo ka danna saman nan arrow ɗin sama ya ƙara ma adadin columns ɗinka. Nan ma ka riƙa clicking a kai sai ya baka, ko kuma kawai ka zo ka tafa number, amma ka tabbatar number da ke ciki ta ainihi an yi highlighting ɗinta. Amma yanzu ina so in canza, sai in yi highlighting in ce 5, ko kuma in yi deleting da backspace in ce 7. To bari in clicking in ce okay. Yawwa, to kun ga table ɗina ya bayyana. Ga inda za ka iya canza mishi kala. Wannan automatic zai kawo maka wannan design menu tab ɗin. Sai ka zaɓi irin design ɗin da kake so table ɗinka ya zama. Yawwa, beautiful table. Sai ka zo ka sa items ɗin da duk kake so ka ƙara a table ɗinka. Sai bari in sa mai suna table. Yanzu next za mu tafi icon na gaba. Icon na gaba chart ne shi kuma. Chart ne amfanin shi. Gashi nan, wannan shi zamu
escape yawa sai mu ce insert. Kana inserting zai baka different kind of chart, ya danganta da wanda kake so kai amfani da shi. Akwai bar chart, pie chart, har da su donut, babu dai meat pie. To sai mu je bari mu ɗauki wannan pie in 3D. Ga sunan kowanne pie of pie, amma bari mu ɗau wannan pie in 3D. Kana clicking akan shi akwai wani abu da zai faru. Me zai faru shine zai ma inserting Excel ko kuma zai ma exporting Excel, inda zaka sa particular items da kake so ka sa a shi pie chart ɗinka. Yanzu kana so daman kai depiction ɗin wani abu ne, kowa shi ya san dai aikin da zai yi da chart ɗin. Sai mu ce pie, mu canza values ɗin nan. Kun ga values ɗin ga yanda ya zo mana first quarter, second quarter, sales. To za mu iya canzawa mu ce pie, meat pie, mu sa kayan abinci, biscuits, chewing gum. Sai mu zo mu canza su mu ce maybe 45, mu ce 23, sai mu ce 44, 43, sai mu zo mu ce 16, ko kuma yayi kaɗan mu ƙara mu ce shi ma 25. Yawwa kun ga ina sa details ɗin abubuwan na canzawa. Nan sun tashi daga first quarter, sannan shi ma pie table ɗin mu gashi yanda ya canza. To wannan kenan ga chart, kuma ina ga zaka iya canza ma title ɗin wannan abun. Yanzu nan sai ya sa mu canza mu ce testing ne, sai mu ce wannan is chart. To ya danganta dai da chart ɗin da kake so ka sa. Yanzu za mu tafi next, mun ƙara sabon slide, sai mu zo smart art. A smart art su ma ga su nan, ya danganta da abin da mutum yake so ya sa. In maybe yana so ya nuna relationship ne na wasu abubuwa, sai ya zo ya sa maybe nan head of the family, mother, ko kuma children, nan two wives ɗinsa, maybe uwar gida ita ce za ta ɗauki wannan part ɗin da ya fi yawa, sannan amarya ita ma amarya ga ɗanta ƙwaya ɗaya, nan ga ɗan uwar gida. Ya danganta da abin da mutum yake so ya sa. Under design kuma za ka iya canzawa wanne kake so ka sa. Kana son shi in 3D, sannan za ka sa mishi kala. Kaga duk wanda ka taɓa za ka canza zai sa ma wannan. Bari mu sa mishi kala, mu ce fada, sai mu tafi uwar gida, gida, amarya, sai mu ce ɗan uwar gida, ɗan UG, ku ce ina ta son ba da misali da uwar gida da waye, ba ni da aure, kuma ya danganta da mutum abin da yake so ya sa. Sai mu ce ɗan amarya. I'm just doing this for the purpose of practice. To kun ga yayin da ya zo ya bada beautiful color, har ya ɗan karkata mana shi in 3D. Sai mu ce 3D chart. To sannan next mu tafi. Ba ɓata lokaci, ba mu da lokacin ɓata lokaci, in ji wani mawaƙi. Yawwa kana dannawa zai baka, kana danna wannan icon ɗin gashi nan a ƙasa. Kana danna wannan icon ɗin na ƙasa zai kawo maka wannan folder ɗin da zaka zaɓi hoton da kake so ka sa. To ya danganta da inda ka ajiye wannan hoton naka. Maybe hotonka ka ajiye shi a nan ne, zaka iya canza views ɗin domin ka ga hotonka. Maybe mu ce large icon kake so ka sa, sai mu zo ka zaɓi hoton da kake so ka sa. To na sa wannan hoton, zaka iya ƙara mishi girma in yayi kaɗan.
da fatan kuna gani. Yau bari na manta, bari mu cire wannan chat ɗin, ya gama amfani shi. To sai mu zo mu ce picture sannan sai next. Muna da clip art. Kana danna clip art zai kawo maka wannan table ɗin a site. Sai ka zo ka sa search word ɗinka, mu ce women. Kana danna go, ya kama different kind of picture of women. Sai ka zo ka ɗau wanda kake so ka sa, gashi nan sai ka tala shi ka ƙara mishi girma. Amma wannan zai fi daɗi mafi akasari in items ne da kai, ta yanda zai zama da sauƙi wajen drawing. Sai mu ce smart, no wannan clip art ne, clip art. To next sai mu tafi mu ce muna da media ɗinmu. Shi kuma zai baka dama ka sa video file ko audio file. Yanzu nan ga audio file da ya bani dama, zai sama wannan, zai ce ma, zai tambaye ka, do you want that video to play automatically? Yanzu kun ga wannan bidiyon ne yake play. Yawa, kana clicking akan shi so biyu zai tsaya, kana clicking so biyu zai ci gaba. Bari mu ji me zai ce. Barkanku da dawowa wannan tutorial din namu a wancan karan. Yawwa, oh na yi mistake, na tsayar da shi. To za ka iya kuma, wannan audio kenan kuka gani, bari in nuna muku icon ɗin shi, kun gan shi. Za ka iya tala shi kai ba ƙara mai girma. Kun ga wannan zai kawo ma sauƙi wurin presentation ɗinka. Maybe in kana jin kunya a gaban mutane, kawai za ka ɗan iya yin sound ɗinka a gida, kawai kana zuwa da kai playing. Shi ma kun ga zai ƙara baka wani maki da a wajen presentation ɗinka. Sannan akwai dama da zai baka ka sa audio file, shi video file kai, I'm sorry. Sannan bari mu je mu duba ina za mu samo video file. Ga video file mun samu. How do you want the movie to start in the slideshow? Shine, do you want it to automatically ko kuma when click? Bari mu ce when click. Sai mu, to kana clicking akan video ɗinka sai mu ce multimedia ko kuma media file. Okay, bari mu playing video ɗin. Wannan kenan, ina ga su ne muhimman abubuwa da dai in mutum yake so ya sa a presentation ɗin shi, kuma za ku iya ƙara mai girma. Su ne kawai muhimman abubuwa wanda in ka san waɗannan, ka gama presentation. Bari sai in danna enter. To abu na ƙarshe da nake so in faɗa a bidiyon nan shine design. Design zai baka dama ka ƙara wa presentation ɗinka kala yayi kyau. Kun ga mafi akasari na fi son amfani da wannan. Kun ga yanda yayi kyau. Going through presentation ɗin nan yayi kyau. Presentation ɗin nan yayi kyau. So za ka iya canzawa, ya danganta da mutum wanda yake so ya sa. To shi kenan, wannan ina ga shi ne abin da zan faɗa a wannan bidiyo ɗin. Sai mun haɗu a next video. Sannan kar ku manta da buƙatata a danna min subscribe button da ƙararrawa, da a karkaɗe su. Na gode, sai mun haɗu a next video.